Salamu alaikum. Alaikum salam. Me kai wannan fa? Na sayarwa ne. Na zo sara. Ka zo sata ne. Sata kuma? Eh. To yanzu yan can me za a ce musu? Kai. Ya dauke mara can kai Allah isa. Sha'e. A sai rake. Me rake kawo mu siya. Sai rake bai zaki. Ko ba ka je bane an ce ka kawo mu siya. Me zaki rake? Za ku rake ka fa wallahi. To in ba tsoro ba ka fito fili man ka ce a kawo. Za ka zo ka wani laɓe kana cewa an kama rake.